kasuwa dole ne cin kasuwa da baki ba yacce za a yi rabu mun gaba ciwon ido sai haƙuri mun taba kuturwar uwa a zauna da mu don dole kaga saboda gobe za mu je tasu sande za mu kwanan bande za mu kwan sande mu tashi mande Assalamu alaikum. Kawai to. Ina ta sallama baka ci sallama bane saboda ka shiga da abin duniya. Kofar ke ma fito. Kawai fa huwa minu. Wanda dai koyi da Yahuda shi ma bai. Thank you yayi. Kofar. Ai sai wannan ba zuwa. Kofar. Sanda ne. a yan dauke ta ne ya Ai kawai wuto.